Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa daidai wannan lokaci. Sunana Sani Usman. A taƙaice zan gabatar muku da bayani akan branch ɗin ko ce pick-up center wanda ke garin Agaji, ƙaramar hukumar Lere da ke Saminaka. Wannan branch namu wanda ke ɗauke da magunguna na kamfanin BF Suma Pharmaceutical. Ga irin magungunan da ke cikin kamfanin. Wasu daga cikin magungunan su ne ga sunan wanda suka shafi ɓangaren ƙashi, ma'ana wanda suka shafi sanyin ƙashi, jijiya da gaɓoɓi duka. Wannan su ne ɓangaren wanda ya shafi har da ɓangaren ƙananan yara, ɓangaren rajin saurin haƙori. Sai nan ɓangaren da ya shafi immune booster, ɓangaren da ya shafi ƙarfafa ƙarfin garkuwar jiki. Su ne har nan wajen wanda yake kan matsalar da ya shafi rashin ƙarfin garkuwar jiki. Sai nan daga gefe wanda za ku gani haka su ko magunguna ne da suka shafi matsalar wajen maza, wajen ɓangaren ƙarfin maza. Su ne nan ɓangaren ga su haka. Sai nan su ma shi ne akwai ɓangaren da ya shafi immune booster kamar wannan. Sai kuma wannan wanda suka shafi ɓangaren digestion, abin da ya shafi basir da sauran dukkan matsalolin da suka shafi wannan. Sai kuma nan ɓangaren shi ne ɓangaren da ya shafi hawan jini, ciwon siga da sauransu. Duka a nan ɓangaren su ne. Sai nan shi ne ɓangaren digestive, shi ne ɓangaren da ya shafi digestive, tuƙewar ciki da dai ciwon ciki kamar wannan shi ne na shafi ciwon ciki, gudawa da dukkan sauran abubuwa. Wannan su ne a taƙaice wasu daga cikin magungunan kamfanin BF Suma da muka kawo a nan. Wannan waje akwai distributor ɗin da yake zaune a wannan garin, shi ne ake kira da Shafi'u, wanda shi ma yanzu za ku gan shi a cikin wannan bidiyo. Zai zo nan gurin za ka gan shi a cikin bidiyon. Distributor ne wanda yake lura da yankin Lere duka tana haka. In ka zo tun daga farkon inda boda take da Kano shine garin Agaji, abin da ya can duk wanda yake buƙatar wannan magani na kamfanin BF Suma idan ya zo zai same shi, zai samu wannan maganin a tare da shi, kuma da duk ƙarin bayani in ma gwaji yake buƙata za a mai gwaji domin ya samu wannan maganin na wannan kamfani. Wannan shi ne wanda nake maganar cewa distributor ne na wannan kamfani na BF Suma, shi ne kuma yake wakiltar wannan yanki tun daga kan bodar da ta iyaka da Kano har zuwa garin Saminaka, Lere, dukkan yankin nan. Don Allah da in dai kana buƙatar wannan magani ka zo za ka samu daga gare shi, bara ku ji daga bakin shi. Assalamu alaikum. Sunana Shafi'u. Ni ne wanda nake duka wannan yanki a ƙarƙashin wannan kamfanin na BF Suma Pharmaceutical. Su wanda yake da buƙatar ƙarin bayani ko abin da ya shafi rijista, yana so zai yi rijista da wannan kamfani, ko abin da ya shafi kasuwanci na shi wannan magani, su zai iya zuwa nan gurin. Mu kuma insha Allah akwai duka hanyoyin da za mu fi da mun haɗa shi da shi ainihin wannan abubuwa. Ko kuma wata matsala ce ta rashin lafiya, ko an je asibiti an auna an rasa menene yake da ka zo mu muna da abin da za mu ƙara gwada wasu yanzu kai tsaye akwai irin maganin da za mu baka wanda insha Allah za a samu lafiya da shi.